لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أملي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bamu labarin munafikan nan guda uku jiya wanda suka je suka sata kuma suka dauki kayan da suka sata suka jefa a gidan wani mutumi suka je kuma suka gaya wa manzon Allah suka ce wancan mutumin shi ya sata suka yi gana tsakanin suka shirye ƙarya suka yi munafinci wanda manzon Allah har yayi niyya cewa a kirawo wannan mutumi da aka yi mai shari'a yanke hannunsa sai Allah ya saukar da wahayi cewa waɗannan mutane ƙarya suke kuma wannan mutumin bari ne ba shi da laifi to shine Allah yake ci gaba da bada labari cewa la khaira fi kathirin min najwahum babu alheri a cikin mafi yawan ganawa da tattaunawa da mutane suke yi su waɗannan illa man amara bi sadaqatin sai dai wanda ya umarni da sadaka a cikin ganawa aw ma'rufin ko wani aiki nagari aw islahin bainan nas ko kuma ya umarni da shirye tsakanin mutane a cikin ganawar da ake ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله وندي ايكت هكا يؤمرني ده صدقه كو يؤمرني ده ككيون ايكي كو شيري تكانين متاني ا cikin ganawa Allah yace wanda yake ابتغاء مرضات الله yana mai neman yarda Allah فسوف نؤتيه اجرا عظيما ده san azam bashi lada mai girma Allah yana ga mana cewa babu alheri a cikin mafi yawan ganawa da mutane suke yi ganawa shine mutane su kebe suna magana akan wani abu mutanen nan zai yi a cikin suna magana kasa-kasa a cikin mutane ko kuma su samu wani guri su kebe su kadai suna magana wanda ba sa so mutane su ji idan kuma a kusa da mutane ne su rinka yin magana kasa-kasa ba sa so a ji abin da suke faɗa to Allah ya ce mafi yawan ganawa da mutane za su yi babu alheri a cikinta saboda ita kanta ganawa kafin ma a shiga cikinta addini ya sa mata ka'idoji da sharuɗɗuka na farko in dai za a gana da kai to ka tabbata gana wannan ba cikin abin da za a je ai saban Allah bane ba kamar inda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tajnadu bil ithmi wal udwan ya ci ya ku wanda suka imani idan za ku tattauna cikin ganawa to kada ku tattauna akan saban Allah da kuma sabo da kuma keta iyaka so aka na farko duk ganawar da za a yi da kai ka tabbata akan abin da Allah da annabi ya da shine kada ka yadda a gana da kai a kebe a cikin yadda za a cuci wani ko inda za a haddasa matsala ko inda za a yi abin da yake na rashin gaskiya bayan an yi wannan ganawa ta zama akan yadda Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam abu na biyu kuma idan mutane suna zaune kamar su uku to manzon Allah ya hana cewa mutane biyu su kebe su ce za su gana su bar ɗaya daga cikinsu saboda wannan zai munana wannan mutumin zai sa shi cikin zargi cewa kamar sun ware shi ne saboda wani sharri da suke so su kulla masa ko wata magana wadda ba sa so ya ji so haka idan mutane bi za su gani a suna su uku to dole sai sun nemi izinin wannan ɗayan su ce za mu keɓe mu tattauna akan wani abu da ya shafe mu wanda bai shafe ka ba saboda wannan halin munafikai ne lokacin da suke keɓewa idan muminai suna nan sai su keɓe suna munafunci suna nuna musulmai da hannu suna cin namansu wannan kuma yana ɓata wa muminai rai kamar yadda Allah yake cewa innaman najwa min ash-shaytani liyahzina alladhina amanu cewa waɗannan masu najwa a cikin munafikai suna wannan gana wannan ne kuma wannan dan su bata wa mumine su sa su samu damuwa a cikin ransu to shi yasa manzo Allah ya sa doka cewa idan mutane uku suna zaune kada mutane biyu su kebe sai sun nemi izinin daya wanda za a bashi agun amma idan mutane hudu ne suke zaune idan biyu za su kebe su magana wannan malamai su ce ba laifi saboda da wuya wannan mutanen biyu su zargi cewa za su hada wani tattaunawa ne dan su cutar da su sannan kuma yana daya daga cikin sharadin ganawa idan kaga mutane sun kebe suna ganawa kamar suna meeting to kada ka zo ka zauna musu a ciki sai da izininsu dan ibn umar Allah ya kare da a gare shi suna zaune da wani mutumi suna ganawa sai wani mutumi ya zo ya zauna a gefansu
sai ki ce masa ya wani baka san cewa manzon Allah ya ce idan ka ga mutane biyu suna ganawa ba kada ka shiga tsakaninsu kuma kar ka zo ka zauna musu sai da izininsu saboda bai dace ba idan mutane suna ki ka gansu a kebe suna magana ta sirri ba sa so kowa ya ji ka zo ka zauna musu ko ka zo kana kallon su ko kusa da su yanda zaka rinka jin abin da suke faɗa sannan bugu da ƙari manzon Allah kuma ya hana idan ka ga mutane sun kebe suna magana su biyu koda baka zo ka zauna tare da su baka je ka labe a gefe kana saurara kana so ka ji me suke faɗa wannan shi ma haramun ne dan manzon Allah ya ce wa man istama' ila hadithi qaumin wa hum lahu karihuna duk wanda yazo yake saurara abin da mutane suke faɗa wanda su ba sa so ji abin da suke faɗa sai labe yake jin abin da suke faɗa manzon Allah ya ce za a narka wato karfe a ranar alkiyama diga masa a kunnan sa saboda haka ba kyau labiya mutane suna magana ka rinka labewa kana jin abin da suke faɗa wannan shi ma haramun ne ya zama tajassusi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi sannan kuma bugu da ƙari ita wannan ganawa bayan ta zama akan abin da Allah da Annabi ya umarta da shi to kuma ya kamata ta zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa cewa ai umarni da sadaka idan za ku kebe to ku tunanin ya za a taimaki mutane idan ganawa ce ta yanda za a shirya kamar kungiyoyin marayu za su zo su meeting ko kuma ka je ka samu wani mutum mai hali ka ce a guri ka za a kawo wani maraya ko a kawo wani gida wanda suna cikin yunwa ya za a taimaka musu to irin abin da Allah yake faɗa kenan aw ma'rufin ko kuma wani abu mai kyau kowane iri ne amalul bir ya za a taimaki mutane ya za a gyara hanya ya za a kawo ci gaba a masallaci ya za a fitar da mutane daga cikin wata damuwa da suke duk abin da za a tattauna da shi in ya zama aikin alkhairi ne wanda za a taimaki al'umma ko a kawo gyara to wannan irin abin da Allah yake so kenan ko bugu da ƙari abin ya zama islahin bainan nas ko shirye tsakanin mutane shirye tsakanin mutane ya kasance mutane biyu ba su da jituwa ko ana faɗa wanda irin wannan gyaran yayi karanci yanzu da wuya kaga mutane sun damu da abin da waɗansu suke ciki na damuwa da yawa zaka samu mutane biyu ba sa magana ko suna faɗa amma da wuya kaga mutane sun damu su ce ku zo mu tattauna mu ga ya zamu shirye tsakanin wani da wani kowa sai ya rika cewa ba ruwansu abin bai shafe shi bane ba to kuma irin wannan yana daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so kaga mutane sun bata ba sa shiri ka rinka tunanin ya za a kawo gyara a shirye tsakanin waɗannan mutane dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin baya ya halatta mutum ya ƙarya dan ya kawo gyara tsakanin mutane biyu akwai hadisin da aka rawaito na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙarya manzo Allah baya rangwantawa akan ƙarya sai a guri uku guri na farko shine inda zai kasance gurin yaki saboda yaki dan yaudara ne idan zaka yaki da kafirai idan zaka yi gabas sai ka ce tayi ma zaka fita saboda suna da ɗan leken asiri daga su ka faɗa za su ji a gaya musu sai su je tare hanya saka yaki dan yaudara ne za a iya wannan ƙarya a cikin yaki bayan wannan sai magana tsakanin mata da miji idan matar ka ce za a samu sabani a cikin gida saboda rikicewar lamari zaka yi mata ƙarya saboda mata suna da rashin hakuri wani lokacin kuma ba sa gane abubuwa saka wani malami yana cewa idan ka je unguwa wurin wani aiki kama kara kana ganin in ka je gida za ku samu sabani da matarka za ka iya tsayawa kan hanya ka shafa ƙasa a hannunka sai ka ce mata mota ka ce ta yi liƙi sai aka gyaran taya kake ta yi shi yasa ka makara sai ka idan mutum yi wa matarsa ƙarya don a zauna lafiya wannan ba laifi ba ne ko ita mata ta yi wa mijinta ƙarya don a zauna lafiya a cikin gida wannan ba laifi ba ne amma ba ƙarya ta gangan ba wadda za a yaudari miji ko kuma a yaudari mata a yi rashin gaskiya ƙarya dai da za ta sa a zauna lafiya aure tabbata wannan babu laifi sai kuma manzo Allah ya ce an yi afuwa a cikin ƙaryar da ake shirya tsakanin mutane idan mutane biyu ba su da jituwa za ka iya zuwa ka shirya labari wallahi muna zaune da wani yana cewa shi yana so a zauna ba a yi zaman lafiya amma shi da za ka fara yi masa magana ko da za ka rubuta masa wasiƙa ko kuma da za ka gan shi a cikin mutane ka fara miƙa masa hannu ya ce in ka yaka shi ya manta shi ma wancan sai ka je ka gaya masa ai wani yana so a zauna lafiya amma shi abin da yake tunani idan ya maka magana ba za ka amsa ba in ya miƙo maka hannu kai ba za ka miƙa ba saboda haka idan da za ka fara miƙa masa hannu ya ce zai miƙa maka hannu za a zauna lafiya ka shirya tsakaninsu ka shirya wani abu wanda za su zo su yi sulhu tsakaninsu to wannan ba ƙaramin aiki ba ne dan manzon Allah ya ce wanda yake wannan aikin ya fi mai tsayuwar dare ya fi mai tashi yana azumi yana cewa da wani sabonsa ala adulluka ala tijaratin ba zan nuna maka wani aiki na tijara ba na kasuwanci mai riba ya ce ya rasulullahi ka gaya min ya ce tas'a kai aiki kai ƙoƙari cikin shirya tsakanin mutane biyu da ba su da jituwa wannan ba ƙaramin aikin lada ba ne ba saboda haka idan dan kayi ƙarya dan gyara tsakanin mutane to wannan aikin ba ƙarami ba ne kuma manzo Allah ya ce babu abin da yake alhalika mai aski addinin mutum ya zama kanka babu lada ko ɗaya kamar yadda ake mutum aski
a ɗebe ladanka gabaki daya kamar wanda yake shirye fada tsakanin mutane biyu ka dokari aka ga ya wancan ka ƙara doka ka ga ya wancan dan su rigima tsakanin su manzo Allah ya ce wannan hiyal halika ita ce mai aski addinin mutun gabaki daya kamar yadda mutun yake kulkulle zama kansa babu gashi ko daya to haka zai zama ba kai da lada ko dai aikin kai na lada ya kare saboda idan kai ka zo kai munafinci tsakanin mutane ka raba tsakanin su Allah ya ce to duk wanda ya daya daga cikin waɗannan a cikin tattaunawa da ake yi a cikin najiwa aka kebe idan dai ba umurni za a yi da aiki na sadaka ba na taimakon mutane ko kuma ai wani aiki na kyautayi wanda za a taimaki al'umma ko a taimaki gari ko a kawo gyara ko ya za a yi maganin munafikai ko ƴan daba ko kuma shirye tsakanin mutane in dai ba wannan bane mafi yawan tattaunawa da mutane suke Allah ya ce babu alheri a ciki to ba ma mitin ba ko hira da mutane suke a dandamali ko a tasha ko a gurin zama in dai ba za su yi abin da zai kawo ɗaya daga cikin waɗannan ba to babu alheri a cikin wannan zama kamar yadda Allah yake faɗa kuma duk wanda ya san yana cikin taron mutane kai kai kokari ka ga ya za yi kafin a tashi ka kawo gyara ya za yi kai kokari a cikin wannan zaman da ake ana hira ka kawo wani ci gaba idan ka kawo wannan ba karamin alheri zai zama gare ka ba kamar yadda Allah ya faɗa wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah duk wanda ya aikata waɗannan ɗaya daga cikin kawo gyaran nan yana mai neman yarda Allah da ikhlasi da neman lada to Allah ya ce fasawfa nu'tihi ajran azima wannan da sanin zan bashi lada mai girma na waɗannan ayyuka da yana يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا الله يجزي من يشاقق الرسول دون دي سابا ومنذو يا رب هنيا ده منذو صلى الله عليه وسلم منذو يوانا هنيا شكروه چهنير min ba'di ma tabayyana lahul huda bayan gaskiya ta bayyana a gare shi daga qur'ani daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wayattabi ghayra sabilil mu'minin yabo ta hanya ba hanyar mu'minai ba Allah ce ni wallahi ma tu walla za mu jibinta masa abin da ya fuskanta wa nuslihi jahannama kuma mu sada shi ko mu kona shi da wata jahannama wasa'at masira tur ga wannan makoma da ta zama ta wannan mutumi da ya saba manzo sallallahu alaihi wasallam wannan aya ta sauka ne akan ɗaya daga cikin munafukan nan da suke sata da asirin sa ya tonu shine ya koma maka ya ridda shine Allah ya ce to duk wanda ya saba wa manzo kuma ya jebo ta hanya ba ta muminai ba to wannan Allah ya ce za a fuskantar da shi a jibinta masa abin da ya fuskanta kuma mu koma masa jahannama saboda ya ridda ya ba addinin Allah subhanahu wataala abin da Allah yake bayani a wannan ayar akwai wata kaida mai muhimmanci ta addini da ya kamata lalle mu fahimce ta akwai Allah ya faɗa nan gurin ya ce wayattabi ghayra sabilil mu'minin duk wanda ya bi tafarki ba na mu'minai ba abinda ake nufi tafarki na mu'minai yanda mafi yawan mu'minai suka karkata ka zo ka ware ka zama daban to wannan ba karaman hadari bane saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata tana da isma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su hada kan kuskure gabaki daya duk abinda ka ga mafi yawan musulmai sun karkata akai ka zo ka kebe ka ce ba haka bane ba ka zo da wani abu daban to wannan ka zo kana raba kan musulmai ne shi yasa sayyidina Umar bin Abdul Aziz a cikin hadisin da darimi ya zo aka ce masa ka samu mutane musulmai ka hada su akan hanya guda daya ta farki daya ya ce a'a duk garin da ka je ka ga mutanen malaman su ga abin da suka tsaya a kai to kada ka zo ka kawo musu wani ra'ayi daban na waɗansu malaman ya ce saboda sabon manzon Allah sun watsu gari daban-daban idan ka je gari ka tada mutanen yan malikiya ne kada ka zo ka ce za ka musu mazhabar hanafiya ka zo kaga za ka hada matsala idan ka je ka tar yan hanbaliya ne kada ka zo ka ce za ka dauko wata mazhaba ta wani gari ka kawo musu idan ka zo ka ga mutane suna katun qur'ani suna karantawa da warshu kada ka zo ka ce za ka karantawa da wata kira'a daban saboda kana raba kan musulmai ne duk garin da ka je ka ga malaman garin sun karkata akan wannan abu to ka tsaya kai amma idan ka ce za ka zo da wani abu daban wanda zai iya zama shi ma daidai ne amma saboda hadin kan mutane shine aka ce mutun ka bar mutane akan abin da malaman su suka ijma'i akai saboda zai iya yiwa a samu ra'ayi guda biyu na malamai daban-daban amma kowanne gaskiya ne saboda haka ba a so kai abin da malaman ka ba su fahimta ba ka zo ka ce malaman wani kuskure suke dole sai an koma kan ra'ayinka abin da ya sa mutane suke raba kai kenan sai su zo su dauko ra'ayin wani gari su kawo wani gari suke kuma dole sai an hauka wannan ra'ayin wanda bai hau ba kuma kuskure ne za ka zo ka tada mutane sai shekara 100 akan kira'a ta warshu ka kawo musu wata kira'a daban ko kuma ka tada su suna mazhaba ta malikiya ka zo ka ɗebo wata mazhaba
ko ka tar da su suna kan hanyar sufaye ka zo ka ce zaka kafirta su ka kawo dalili saboda wata mazaba da kaje ka dauko ko wata fahimta to wadansu malamai ka kawo musu da shi saboda sabani a cikin addini in dai kana da dalili to ba kuskure a ciki tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan samu ra'ayi guda biyu wanda duka daidai ne kowa inda ya fahimci addini in yana da dalili ba kuskure a ciki kamar yanda muka sani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai kada wanda ya sallafi a Banu Qurayza lokacin da manzo Allah ya dawo daga yaki yakin Khandaq sai aka ce ga yazo zai cire kayan yakin sa sai malaika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi ka cire kayan yakin ka yace mu malaiku ba mu cire kayan yaki ba zamu tafi yaki Banu Qurayza saboda sun yi munafunci sai manzo Allah ya ba kayan yakin sai zo ya samu sahabbai yace kada wanda ya salla al-asr sai a Banu Qurayza saboda haka sahabbai suka ruga suna sauri ana cikin tafiya sai lokacin sallah yayi sai wadannan suka ce zamu tsaya mai sallah tunda Allah ya ce inna salata kanat al mu'mina kitaban mawquta sallah abin nan lokaci ne da Allah ya sa wa mu'mini duk lokacin sallah tsaya ai sallah sai wadannan sahabbai suka ce ai manzon Allah ya ce kada ai sallah sai an je Banu Qurayza saboda mu ba za mu yi sallah anan gurin ba saboda haka wadannan sahabbai suka tafi ba su tsaya sun yi sallah ba wadansu kuma suka tsaya suka yi sallah wannan hadisin sahihi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ya ji abin da suke na sabani bai yi kowa fada ba abinda wancan yayi ya fahimta cewa sallah ba a barnta ta shiga lokacinta daidai ne wanda kuma yace umurnin manzon Allah zai bi sai an je cin za a yi sallah daidai ne saboda haka kaga ana samun sabani na addini in dai ba sabani da ya zama na aqida bane ba an kace la ilaha illallah ba a sabani a ciki babu sabani a cikin sallah babu sabani a cikin azumi babu sabani a cikin aikin hajji babu sabani a cikin zakka duk sauran abubuwan da musulmai suke sabani akai ne yanzu wadansu resuka ne wanda ko da su ko ba su bane addini to saboda haka akan samu wannan matsala a duk garin da kaje kaga mutane sun karkata kamar yadda sayyidina Umar bin Abdul Aziz ya faɗa cewa in kaga malaman gari sun karkata akan ra'ayi to ka zauna akan wannan in ba haka ba za a raba addini gida biyu shine masifa da ta kai mu har ta kai ta kawo wadansu ba sa shiga masallacin wadansu sallah bayan kowa la ilaha illallah yake cewa Muhammadur Rasulullah sallah azhar kowa raka'a hudu yake yi sallah asr kowa hudu yake amma sai ka ji wannan ya ce ni ba zan bi wancan sallah ba kaga sabani ba na sallah bane ba na azumi bane ba na la ilaha illallah ba sabani na wata fahimta gurguwa wanda har a lokacin manzo Allah akwai wannan sabani tsakanin sahabbai sabani irin wannan tsakanin sahabbai abin da ya faru tsakanin sayyidina Abdullahi ibn Abbas da nana Aisha ibn Abbas yana cewa manzo Allah da yaje sama ya ga Allah ita kuma nana Aisha tana cewa duk wanda yace manzo Allah ya ga Allah yayi kuskure Allah ya ce ido bata ganin sa amma kaga suka zo na lafiya ba wanda ya kafirta wani kowa fahimtar sa ce abin da ya fahimta na addini to me yasa ba za mu dauki irin wannan fahimta ba tunda dai mun yadda addini la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullahi mu daina kafirta juna mu daina sa sabani tsakanin mutun da sabai ma sun yi sabanin amma kuma su zauna lafiya to gaskiya tsanani tsanantawa a cikin addini da shaddadawa da kuma wato rike wuta kace duk wanda bai fahimci abin da ka fahimta ba kuskure ne shine hadarin da muke ciki a wannan lokaci an kaje ka wani gari mutane sun shekara 500 akan maza ba musulmai ne suna sallah suna littafan su sai ka zo da sabon ra'ayi kace duk wannan jahilai ne to wannan ba karamin kuskure bane ba saboda haka akwai sabilul mu'minin tafarkin mu'mine da suka fi karkata suka yawa Allah ya ce wannan nuwallahi ma tawalla duk wanda yazo yana barin tafarkin mu'minai zamu fuskantar da shi abinda zamu jibinta masa abinda ya fuskanta wa nuslihi jahannama kuma mu shigar da shi wutar jahannama wa sa'at masira turga wannan makoma da wanda yake zuwa ya raba kan musulmai ya maida musulmai gida-gida wannan ba zai bi wannan sallah ba wannan ba zai auri wannan ba ruwansa da wancan wannan har ma ciniki akwai wanda yake cewa shi ba zai sai kai a gurin musulmai dan uwansa ba to kaga wannan ba karamin musiba bace ba wanda kafirai sun hade kansu kun ga yakin da ake yanzu a Isra'ila da Ingila da America kiristoci ne su kuma Isra'ila Yahudawa ne amma sun dunkule guri daya babu ba Yahudi babu Kirista sun rufe duk wani sabani da yake tsakanin su ya za a kashe musulmai Isra'ila Yahudawa ne Ingila kiristoci ne America kiristoci ne amma duk sun hade kan sun zama kalma daya ba ruwan sa ce wannan kai annabi Isa ne annabin ka wannan annabi Musa ne annabin ka a'a ya za a halaka musulmai to mu annabin mu daya addinin mu daya Qur'anin mu daya masala kai littafan nan namu ma duka guda daya ne duk dan dariqa da ka ganshi littafin sa Buhari Muslim Abu Dawud da Nasa'i Tirmidhi ba shi da wanda yake wannan duk wanda za ka ganshi ma Buhari da Nasa'i Tirmidhi Abu Dawud Ibn Majah ba shi da wani littafin da yake wadannan to saboda haka wato akwai siyasa mai nauyi da take raba kan musulmai take raba kan al'umma saboda sabanin fahimta dole sai an koma an ba addinin nan tiryan tiryan inda Allah ya ce ayi shi an aje san duciya sannan lamari zai daidaita na'am inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna
يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن الله لا يغفر أن يشرك به Allah baya gafara ay shirka da shi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah kuma yana gafarta abinda ya zo bayan shirka ga wanda ya so a cikin bayin sa wa man yushrik billahi wanda ya shirka ga Allah faqad dalla haqiqa ya bata dalalan ba'ida bata mai nisa shirka ga Allah subhanahu wataala shine mutun kada wani Allah a cikin bauta ka bauta wa Allah tare da wani ko ka zo ka ce kamar yadda zaka yi Allah sujjada ko yadda zaka yi Allah ruku'u ko inda zaka yi wa Allah yanka ko inda zaka yi sallah ka je ka danganta shi ko ka bauta wa gunki wannan shirka Allah baya gafarta ta idan mutun yana da ilimin wannan yayi a cikin ganganci to wannan yana cikin hadari yayi shirka da Allah subhanahu wataala amma idan a cikin jahilci mutun yayi bashi da ilimi bai sani ba wannan gyara masa za a yi sai gyara ya zo kansa idan gyara ya zo kansa aka ga masa wannan abin da kake Allah ya haramta shi shirka ne to in bai bari ba shine zai zama sa hadari ita kuma shirka din nan kala uku ce akwai babbar shirka wanda take kai mutum wuta kamar da Allah ya faɗa nan gurin shirka da Allah kai tsaye akwai kuma karamar shirka da manzo Allah ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam yace akhafu ma akhafu alaikum mafi jin abinda nake ji muku tsoro shine ashirkul asghar karamar shirka suka ce ya rasulullahi me karamar shirka suka ce yace arriya riya kana yin aiki dan ka burge mutane kana sallar dare dan mutane su ganka su ce kai mai kokari ne kana yin wani aiki na sadaka dan mutane su ce kai mai kyauta ne ko ka zo ka rinka rera katun Qur'ani dan mutane su ce kai gwani ne duk aikin da kai ba Allah kake nufi ba kana so ka burge mutane a ciki to Allah bai karba ba kuma kai shirka yanda ka hada Allah da wani a cikin aiki guda daya ranar alkiyama mutum zai zo gaban Allah bayan an ba kowa ladan sa kamar da hadisi yazo zai zo ci ya ubangiji ni ina ladan aiki da nayi sai Allah ya ce ai aikin da kai an biya ka a duniya dama kai ne dan mutane su ce maka kai mai kaza ne kuma an fada saboda ka an biya ka baka da lada a nan gurin ka je ka nemi ladan ka don wanda kai aikin da su saboda ni Allah ya ce ni Allah na fi karfin a raba aiki a bani rabi a ba wani rabi saka duk aikin da zaka yi sai dai kai shi dan ni zalla idan ka bar rabi ka ba mutane rabi to ni na ba mutane aiki Allah baya son shirka ko kadan to wannan ita ce karamar shirka to akwai shirka kuma yar guntuwa wanda mafi yawan mu muna yin ta ba wanda ya tsira daga cikin wannan shirka sai wanda Allah ya kiyaye ita wannan shirka ita ce ta tsoron mutane ko ta kaunar mutane sai maka ta alfarma kana jin annaban Allah yace Allah yace wala yakhshawna ahadan illa Allah annaba ba sa jin tsoron kowa ba sa shagin kowa sai Allah amma kai kana tsoron wani kana tsoron Allah kana tsoron wani kaga wannan wata karamar shirka ce ka hada tsoron Allah da tsoron wani ko kuma kana raja'in wani ya baka wani abu wanda imanin sai cika ya san ba mai bayarwa sai Allah kuma ba wanda yake bashi abinda Allah bai bashi ba to amma kai ka san Allah zai baka kuma kana sa rai wani ya baka to kaga shi ma ka hada Allah da wani a cikin kyauta amma wannan ba ta cutarwa wannan shirka ce ta yau da kullun ta adamiya ba laifi bace ba amma in imanin ka ya kai wallahi baka ji tsoron kowa ba sai Allah kamar yadda Allah ya faɗa annaba wala yakhshawna ahadan ba sa jin tsoron kowa sai Allah kai ko imanin ka bai kai ba ka ce baka jin tsoron kowa annaba wanda imanin sai kai ba sa ratan kowa zai iya ba su wani abu idza sa'alta fas'alillah idan bukata ka duk tsanani baka imika wani hannunka ba sai dai ka tambayi Allah in imanin ka ya kai amma ai mace wani ya baka ba laifi kai ba amma imanin ka ya kai ba za ka yi wannan yar mitso shirka ba wanda ba laifi bace ba to Allah yana gafarta shirka yana gafarta duk laifin da za a yi masa amma baya gafarta shirka laifuka kuma guda uku ne injina na Aisha inda manzo Allah ya faɗa akwai laifin da Allah baya gafarta shi akwai laifin da Allah baya barin sa akwai laifin kuma da Allah yake tuba in ya ga dama ya gafarta wa mutum shi laifin da Allah baya gafarta shi ne shirka in dai mutum ya mutu yana shirka da Allah to na Allah ba zai taba gafarta masa har abada laifi na biyu da Allah baya barin sa shine haƙƙin wani idan ka cuci dan uwanka a cikin dukiyarsa ko a mutuncinsa Allah ba zai gafarta maka ba saboda ba haƙƙin Allah bane ba haƙƙin wani ne sai dai dole ka je ka nemi wannan mutum ka ba shi haƙƙin sa Allah ba zai gafarta maka haƙƙin wani ba haƙƙin laifi na uku da Allah yake iya gafarta shine laifin ka bawa tsakanin ka da ubangijinka duk laifin da kai wa Allah kai tsaye in Allah ya ga dama zai iya gafarta maka abin da ya kama da ƙarya da zina da cin nama da wai duk laifi ne kai wa Allah uzbillah in Allah ya ga dama zai gafarta maka amma laifin dan adam da ka ci haƙin wani ko ka zalunce shi ko ka ci masa mutunci ko ka ci naman sa dole sai wannan mutum ya yafe maka Allah ba shi zai gafe maka yafe maka shi ba wa man yushrik billahi duk wanda ya shirka da Allah faqad dalla haqiqa ya bata dalalan ba'idan bata mai nisa na'am illa
Allah ce waɗanda suke kira suke da shirka da Allah da su Allah ce ba waɗansu bane ba sai mata ne duk da mata suke shirya ba ma shirka ba ma maza bane ba saboda kaga idan kaga ko wanda suke bautawa zaga Allah ta ai mace ce saboda lata wai Allahu ne aka mai da shi macen salata Allahu Allata Allah namiji Allah ta mace wal uzza al aziz ne sai aka mai da shi uzza macen al aziz wa manata al mannanu sai suka mai da shi manata saka sunayen Allah na maza su kuma sai suka dauki sunan Allah suka mai da shi na mata lata tana wato kama ce Allah bangaren namiji nan kuma lata mace al aziz namiji uzza macen sa a mannan namiji manata macen sa to Allah ya ce to ai su abin da suke bautawa ma ba sa bautawa komai sai mata wadansu malaman suka ce kuma abin da ake nufi da ina san anan gurin mauta cewa duk gumakan da ake bautawa musu matattu ne ba sa ji ba sa gani ba sa iya motsi ba sa iya taimakon kowa ba idan kuda ma ya hau kansu ba sa iya korewa kansu ba Allah ya ce wa in yad'una illa shaytanan maridan kuma ba sa bautawa komai sai shedan mai taurin kai wanda shi suke bautawa saboda duk wanda yake bautawa wani idan ka duba zaga shedan ne ya ja shi wannan bautar kuma akwai hannun aljanu a ciki duk gunkin da kaje gurin su akwai aljanu da yawa da suka kebe suke gurin lokacin da ake goma ka sujada aljanu suna gurin dan Allah ya faɗa cikin Qur'ani lokacin da za a tara mala'iku a tambaye su ya qul lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budun Allah zai tambaye mala'iku cewa ku mala'iku ku mutane suka bautawa sai suka ce Allah tsarki ya tabbata maka kai ne mace mace lamarin mu su aljanu suke bautawa bal kanu ya'budun aljinna aljanu suke bautawa saboda haka aljani ba abin da yake so sai dai ka bauta masa irin bautar da mutane suke wa aljani shine a zo a ce wata bukata ta so za a nemo bakin dan akuya za a zubo da aljani jini ko kuma a zo a ce sai mutun ya je wani abu na saban Allah ko a ce mutun gashi za a samu biyan bukata amma ba za ka kai sallar al'asar ba ko ko ba za ka kai sallar asuba ba ka yabo ka bawo shedan wannan akwai wanda ma a'udhu billahi ake cewa su haukan matsayi su taka qur'ani akan kafar su kaga wannan duk biyan bukata ne na shedanu da ake musu saboda a saba wa Allah akwai wanda kuma aka ce masa a'udhu billahi bukatar sa ba za ta biya ba sai ya je maka yayi zina to kaga duk shedan ba abin da yake so sai ka saba wa Allah in ka saba wa Allah shi kuma sai bar hanyar sa sai ya maka duk abin da kake so na biyan bukata amma sai kai masa shi ma abin da yake so ba abin da yake so shi kuma sai saban Allah saka duk inda bukatar ka za ta biya aka gaya maka wani abu sai ka duba kaga abin nan yayi daidai da abin da Allah ya ce ai ko ba daidai ba amma idan ci aka kai sokan Qur'ani a yanka dabba a ba mutane sadaka wannan daidai ne saboda a rawaito hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yanka akuya ya ce a dauka a rarraba mutane har ya ce duk kawayen nana Khadija matarsa ita ma a kakke musu da karshe ya shigo gida ya tambaye nana Aisha cewa wannan tinke da ko akuya da muka yanka me ya saura sai ta ce ba abin da ya saura sai cinya daya sai manzo Allah ya ce a komai ya saura cinya daya ce babu ita ita ce zamu ci amma duk wanda aka ba mutane yana nan to kaga ba bid'a bane ba dan mutum an soke masa Qur'ani ya ce a yanka dabba a ba mutane sadaka tunda manzon Allah shi ma hadisi ya zo ya yanka dabba ya ce a rarraba mutane unguwa har yake cewa kai wa kawayen nana Khadija har nana Aisha take cewa kai kullun ba ka manta nana Khadija na har kawayen ta kake cewa kaiwa to kaga wannan kada mutum ya zo ya ce an yanka abu an ce a raba mutane sadaka ya ce bid'a ne wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake zama bid'a shine a ce a yanka da sunan aljani ko a yanka jini kaza ko a ji a yanka a jefa guri kaza duk wannan abin shine amma wanda za a yanka a sadaka da shi a ba mutane wannan sunna ce ma tabbatacce ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi to saboda haka wannan shine bambancin abin da ake wani shedanu da kuma abin da ake yi na sadaka wadan suna mamakin wai me yasa ake cewa a yanka a sadaka da nama to wai me yasa ba an ciyarwa ne ba za ka ciyar da abinci ba sai a ce fi an yanka nama an yi sadaka ai Allah ya kwadaitar da mu akan ciyar da abinci ciyar da abinci Allah ya faɗa ce wayu tsaimuna tsama suna ciyar da abinci to shi kuma nama shine sayyidu ta'am duk a cikin abinci ba abin da yake da daraja kamar nama wani mutum zaka same shi kwana 100 ma bai ci nama ba wani a gidansa sai dai a jefa wake a cikin miya amma ran da ka yanka nama ka bashi ya je ya dafa a gidansa kai mai sadaka abincin da babu kamata saboda haka babbar sadaka abinci da zaka yi shine ka bada nama abinci nama shine sayyidu ta'am inji larabawa saboda haka duk wanda ya ci a yanka nama a sadaka da shi ba abu yazo da shi ba ko ba yayi sadaka da abinci ne mafi daraja tunda dukkan abinci ba abin da yake nama daraja shi ma abinci nama ko abinci ne so haka ba laifi bane karin karuwa ma manzon Allah shi ma hadisi ya tabbata yana yanka akuya ya ci a rarrabawa mutane wanda ba su da hali karshe kenan saboda haka kaga sadaka da ake yi da nama a ba mutane ko danye ko dafaffe
wannan ba bid'a bane sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah ce wannan shedani mai tsaurin kai la'anahu Allah, Allah ya tsine masa, Allah ya kore shi daga rahamarsa. Abinda ake nufi da la'ana ta Allah subhanahu wataala shine wanda Allah ya haramta masa rahamarsa, babu shi ba rahama Allah. Shi yasa mutane zaka ga ake cewa mudani fiddin fadan magana ba san ma'anarta ba, sai kalmar take ce Allah ya tsine wa ne, ko Allah ya tsine maka, ko yaro ya wani abu mutum ya ce Allah ya tsine masa. An fa kace Allah ya tsine mutum, kana nufin Allah ya haramta masa rahamarsa gabaki ɗaya, ba shi ba rahama Allah. Allah shi dan kadai yake tsinewa. To saboda haka la'anahu Allah, la'ana da ake wa mutane ba karamin hadari bane. Kuma ana faɗa a cikin magana magabata cewa idan kana la'antar mutane a cikin zancenka, la tal'anul makhluqin, ku daina la'antar mutane. Idan la'ana ta je bata afka mutum fa ba za ta dawo kanka. La tal'anul makhluqin, ku daina la'antar halittun Allah. Fa taruddul la'anatu alaikum, sai la'ana ta dawo kanku. Ka daina ɗebewa mutane albarka, ka daina tsinewa mutane, kada ka maida bakinka ya zama bakin zagi. Mummunan magana, duk magana da zaka faɗa ta ashariya, ta zagi, ta tashin hankali, to da ƙarshe abin sai ya dawo kanka. Saboda shi musiba gabaki ɗaya an rataye ta ne daga baki. Abinda kake yawan kira shine yake zo maka. Idan kullun alheri kake faɗa, alheri ne zai zo maka. Idan kullun sharri kake faɗa, sharri ne zai zo maka. Ko talauci da arziki, shi yasa zaka ga wasu mutane da waya su ce babu. Idan ka zo kana tambaye su bashi, sai ce kai haƙuri, amma wallahi bani da shi, babu babu babu, sai babu ta afka maka. Albala'u mu'allaqun bil mantiq, wanda Allah ya ce bala'i an rataya shi ne da abinda mutum yake faɗa. Saboda haka lalle ka rinka duba magana da zaka faɗa, kullun ka rinka faɗa alheri, sai alheri ya zo maka. Ka daina faɗa sharri, sai sharri ya biyo ka. Saboda abinda kake kira wata ran fa zai ji ka, kana ta kiransa, kana ta kiransa, san zai ji ka. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine shi, dan ya kore shi daga rahamarsa, ya haramta masa. Wa qala shaydan yace la attakhidanna min ibadika nasiban mafruza, wallahi zan rika daga cikin bayinka wani rabo tabbatacce. Kamar shaydan yana cewa to wallahi ba zan tafi ta ni kade bane, dole sai na ja wadanda zan, sai na dibi mutane da yawa na halaka tare da su. Haka yake cewa da Allah, la attakhidanna min ibadika, wallahi zan rika, wallahi zan dibi wani rabo tabbatacce yankakke a cikin bayinka, wanda dole dole sai na kai su ta tare da ni, ba zan yi dan halaka ni kade ba. Saboda dole mi taka tsantsan. Saboda shaydan ya dau alƙawari ba zai tafi ta shi kaɗai ba, tunda Allah ya tsine masa. Me yasa Allah ya tsine masa? Saboda kakanmu Annabi Adam. To ƙiyayyan nan da yake wa Annabi Adam, tunda Annabi Adam ya sha, Allah ya gafarta masa ya tafi, to ƙiyayya ta dawo kan ƴaƴansa. To saka shaydan Allah kullun yana gaya mana ba ƙaramin maki bane ba, tunda Annabi Adam suka ƙiyayya da shi, Annabi Adam kuma ya sha, Allah ya gafarta masa, Annabin Allah ne ya tsira. To wallahi mu yanzu shaydan maƙiyanmu ne, dole kuma ba zai dai tafi ta nan shi kaɗai ba, sai ya ja mu. Saboda haka dole mu ta neman Allah ya datar da mu, Allah ya mana tsakani da wannan maƙiyi namu wanda ba zai daga mana ƙaba ba. Na'am. Shaidan yake cewa wala udhillannahum, wallahi sai na batar da su, zan batar da waɗannan bayan naka. Wala umanniyannahum, zan sa musu buri a zuciyarsu. Wala amurannahum, zan rinka umarta su. Fala yubattikunna adhan al'am, sai su rinka zuwa suna yanka kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, kuma zan lalle zan rinka umarnin su. Fala yughayyiruna khalqallah, tabbas sai su rinka canja halittun Allah. Allah ya ce man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan ya zama shine masoyinsa, majibincinsa ba Allah ba, faqad khasira khusranan mubina, hakika wannan yayi asara, asara mabayyana. Wannan hanyoyin da shaydan ya bayyana kenan yanda zai baitar da mutane. Ya ce lalle zai baitar da mu ta bangare daban-daban. Shine Allah yake cewa wa sharikum fil amwali wal aulad, ya ce zai shiga cikin harkokin dukiya, sai ya baitar da kai a cikin harkar dukiyar ka. Idan kai mai auna kaya ne, sai ya sa ka zo kana rage mudu. Idan kai mai sayar da kaya ne wanda ake algus kamar nono, sai ya sa ka rinka ƙara ruwa. Idan kai mai sayar da zuma ne, sai ya sa ka rinka narka zuma kana ƙara mata sukari. Ya ce lalle harkar arziki dukiya sai ya yi fata-fata da mu, sai ya shiga ciki. Wala umanniyannahum,
yace kuma zai saka musu zai saka mana buri wanda duk mutumin abin da yake sai ka rika ganin wato wannan abin ba abin da zai tsirar da kai sai wannan sabon Allah da kake yi kuma ka rika ganin zaka dade a duniya saka sai ka rika burin kana so nan kai burin nan da shekara 10 kai goma ka sai mai yago ba zaka mutu ko jibi amma an saka ka maka buri saboda shi sharrin buri shine idan mutum kana da guri a zuciyarka to kautar da mutuwa kake saboda kamar kana hango goran dutse ne ga cikin ka tafi ita kuma mutuwa karami ce a gaban ka gatanan kai kuma idan ka can ne sai yake hangowa to saboda haka shi yasa ake so kullum mutum ya rika tuna mutuwa mutuwa nan za ta iya zuwa ko yaushe idan kana tuna mutuwa za ta rage maka guri amma idan baka tuna mutuwa guri ta shika ma zuciya kamar mutum ne ke hango goran dutse zai je can amma kuma mutuwa su gata a bakin kofar nan yana zuwa fadawa ne kaga ba zai tana dinta ba kenan kaga shedan ya mantar da kai da lahira Allah ya ce wala shedan ya ce wala amurannahum kuma zan rinka umarninsu falayubtikunna azanal am da su rinka zuwa suna yanka kunnuwan dabbobi irin shedan nan da ake wa saniyoyi ko a dana musu wuta a jikin su dan a gane su ko kuma a yanka musu kunnansu ko kuma a canja musu sheda dai ta wuta da ake abinda ake musu a jikin su duk wannan haramun ne ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi narko akai dan an ce manzo Allah ya shige ya ga wani jaki an masa sheda a fuskar san dana masa wuta shi manzo Allah ya tsine ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan jakin wannan sheda ta wuta to kaga wannan ba karamin hadari bane duk da yake yanzu Allah ya kawo ilimi ka san da iyayenmu yara ma ne musu wannan shedan a ta zana mutum bulle kala kala to jakuna ma an ce kai musu sheda ya kuma dan adam da han mutane ake zuwa ke mutane bulle kala kala da yanka da waye da sauransu a fuska yanzu Allah ya sa ilimi ya zo an samu fahimta an dina wannan shedan amma tunda kaga an hana yi wa dabbobi sheda a kunnuwansu an hana dana musu wuta an hana yi yanka musu jikinsu to ya kuma dan adam saboda ka gaskiya irin bullan da ake na wato na sheda da ake mutane shi ma ba daidai bane addinin Allah tunda Allah ya hana aiwa dabbobi sheda to ya kuma dan adam min babi aula Allah kuma shedan kuma yake cewa wala amurannahum zan kuma lalle zan umarce su falayughayyiruna khalqallah za su rika canja halitta Allah hanyoyi da suka fito kala kala na canja halitta Allah musamman bangaren mata tunda manzo Allah ya faɗi cewa matan nan la'anallahu alwashima walmustushima ir matan da suke zuwa su hurka huda fatar suna yin zanan ado din nan yanzu ma har maza suna yi shi ma manzo Allah ya tsine masu wannan shedar sannan an tsine matan da suke zuwa suna gyara hakoran su suna kara wato hushire su dan su rika yaudaran masa haka manzo Allah ya tsine matan da suke jona gashin su dan gashi ya kara tsawo saboda duk wannan yaudaran mutun ne wanda zai auri mace in ta zo ta kara gashin ta ya tsawo miji ya aure ta sai ya je gida ya tarar bata da gashi yanzu ma an samu wani sharri na karshen zamani yanzu har wato kubi ake wa matan gurin tsakiyar coca cola akwai wani matashi da ake musu saka a bayan su idan ka shiga bayan na sai ya tudu sai ka je sai ga shi kurin wani kushin ne wani matashi ne ake dora a baya sai ga bayan ta ya tudu to kaga wannan duk abin da addini ya hana ne haka kuma suna wanda suke na kirji kuma suna da wanda suke na gashi zancen ko wanke fata a canje kalar fuska yanzu ya zama ruwan dare ba ma a zancen sa duk da yake na ji wani malami yana cewa shi bleaching ba laifi bane to Allahu a'lam amma shi ma canji halitta Allah ne ba san gaskiya wannan zancen ba Allah ya ce to Allah di ya hana canji halitta Allah abu a bar shi a inda Allah ya yi shi wadansu malamai kuma suna cewa abin da yake nufi fala yughayiruna khalqallah shine canji addinin Allah tunda manzo Allah ya ce ko an halice shi akan addinin Allah ne musulmi ne sai da iyayen sa mai da shi ba yahude ko ba nasari ko ba majushe to amma mutum inda Allah ya halice shi akan fitratullah akan wannan fitra ta Allah subhanahu wataala to a tsaya akai abinda ya kama da gyaran jiki inda ba na larura ba zai kasance wani abu ya fito wa mutum wanda ba da shi ake halitta mutum ba ko irin wannan wani katon kurji yake fita wuyan mutum ko wani abu na cuta ko na larura wannan da za a yanke shi amma abinda ake don kwalliya don gyara jiki wanda ake canja halitta Allah wannan bai halitta ba tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hana mata masu kara gashi da masu yin wushiriya da masu zani a fatar su da kuma masu huda fatar su rika sa waɗansu abubuwa da addini ya hana da kuma irin abin da ake yara na yankan fuska ko na bulle ko na fashin goshi duk wannan ba daidai bane addini tunda gashi Allah ya hana aiwa dabbobi ma kuma gashi shedan ya faɗa ya ce wallahi sai na umarce su su rinka yanka kunnuwan dabbobi su ne musu sheda ko manzo Allah ya ga jaki an mai wannan shaida a fuskar sa ya tsinewa wanda ya mai shaida a fuska to ya kuma wanda ya mutum shaida a fuska to amma saboda duk a cikin rashin sani akai Allah zai gafarta ba za a ce wannan an halaka ba saboda ba a sani ba Allah ya baya kama mutum akan abin da yayi ba da niyyar zalunci ba kuma da niyyar keta iyaka ba
cikin rashin sani sai dai wanda ilimi ya zo masa yake bari to wannan Allah zai masa hisabi akan wannan aiki wa mai takhidu shaytana duk wanda yake shedan ya zama mu shine masoyin sa ba Allah ba ya asara asara bayyananiya na'am ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura Allah ce ya'iduhum shedan yana musu alƙawari na ƙarya wa yumannihim kuma yana tsawaita musu guri kuma ya idu mu shaytanu illa ghurura ba wanda kuma shaydan yake masa wannan alƙawari na ƙarya illa ghurura sai wanda aka rude shi rudade inda duniya take rudan mutane ba baba ba yaro ba mace ba namiji in kana jin kisoshin da ake fada sai ka bada mamaki akwai ta kisa da kanta wani litafi wani yaro saurayi ya ji ya samu ta yarinya zai aure ta kikkiawa sai ce bara ya kaiwa baban sa ya ga yarinyar nan ya sami albarka da ya kai yarinyar ta ga da baban baban ya ga yarinyar nan sai baban yace ai wannan yarinyar kenta tafi karfinka ni zan aure ta ka ban mun ita yace shi zai aure wannan yarinyar wannan sai yake so yaro yace haka sai haka baba baba yace lalle shi zai aure wannan yarinyar udan ya hakura sai yaron yaje ya gaya wa wato hakimin garin nasu yace kaji kaje inda muke da baba amma ina ganin ai mai gyara sai hakimi yace a kawo yarinyar ya ganta musu hukunci a kawo yarinyar gurin hakimi hakimi ya ganta hakimi shi ma yana ganta sai yace ai wannan da hakimi ta dace ba kai baban ba ni zan aure ta abi ya kara cakudewa yaro bai hakura ba ya ga hakimi zai kwace mai mata sai ruga gurin sarki yaje kai hakimi kara gurin sarki ga aisa za yi mai aure da yarinyar sa an kai ta gurin hakimi za a yi hukunci hakimi ya ce shi zai aure ta sai sarki ya ce a kai ta ku je alkali mu hukunci aka je gurin alkali aka kawo yarinya kotu alkali yana gani sai ya buga guduma ya ce shi zai aure ta yarinya alkali ya alkali ya ce shi zai aure yarinya da karshe dai magana dole ta je gaban sarki ana zuwa gaban sarki sai sarki ya ce a kawo yarinya aka kawo yarinya sarki shi ma ya gani sai ya ce wallahi alumbrin ya kowa ya hakura sarki ne zai aure ta to saboda haka aka rasa yanda za a bai cakku da yaro kuma ya ce bai hakura ba da karshe sai yarinya ce to tana da shawara shawara ta ita ce a je bayan gari an aka je bayan gari kowa ya layi za ta ruga a guje duk wanda ya bi ta kama ta shi za a bawa ita shi wanda za ta yi da ta aura kurun wanda ya kamo ta shikenan aka ce ba ta ce ita gaskiya tunda da ita ce wanda za ta take so za a aura ita sai wanda ya kamo ta a guje shikenan aka je bayan gari aka je bayan gari yarinya ta nade wato ta ja zanin ta ta ruga mutane suka bi ta da babba da yaro da sarki da hakimi da malami da wane kowa gudu yake da yaro da wai yarinyar nan gudu take mutane farawon yana faduwa suna gudu da karshe yarinya tana zuwa sai ga wani katar rami sai ta tsallake shi tana tsallake ramin nan duka sai suka fada cikin ramin nan ashe mutuwa ce ashe duniya ce wannan yarinya haka duk muke bin duniya sai dai bunan da ka mutu kullu sai kaga ashe ka mutu kowa yake hakura Allah ka tsira da mu ka sanya sa da mu sage anan za mu dakata da sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mu sace goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam kan ta fatiha da ayatul kursi wannan kasa tan Allah ya bamu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta nema Allah kiyama da dukkan tsada abincin nan da wahalu kala kala kasa tan Allah kai mana magiya magani fatiha da ayatul kursi qul wallahu qafa wa kuma gabatan Allah ya gafarta musu Allah ya musu rahama mu kuma Allah ya kiyata tana mu zuwa duk wanda ya rasa iyaye ko uwa ko uba ko dan uwa ko mata ko da Allah ya gafarta musu Allah kai musu rahama kabarin su qul wallahu qafa wa kukanta li ila fi da falqi da sharrin mutun da aljin da dare da rana da duka abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganin sa Allah ya kiyama da duka sharri da musiba da tashin hankali da abin da duk zai taya mana da hankali li ila fi da falqi da nasi وشكاد فاتحة الصلاة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم أصبر الناس حتى الهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الهدى على عدوان صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا تولنا أمرا فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين